Ya Rabbi lo kafamti. Rakata muslima hunda ya Rabbi ya Allah. Haka khiyya rakata jiru Allah ya Ramakasa. Kana nagad jiru Allah ya Ramakasa. Ali. Ali. Awali. Mali o ya jangal desa hote. Awali tan bar yani atkido fit mukawa mana musim kana. Kana no gada la garin jiri. Samuna ma sutra ga gaso para kina fana pala tu. Mukawa mana wallahi tsiga.